abubuwa guda hudu suna jawo arziki, in ji al-imam ibn al-qayyim al-jawziyya. Allah ya hada mu da ibn al-qayyim a jannatul firdausi. na farko yace qiyamul layli, tsayuwar dare. duba liman qama al-layla aw yaqumu al-layla, alheri ya tabbata ga wanda yake iya tsayuwar dare jama'a, domin wallahi ba karamin ni'ima bace Allah ya baka dama ka dinga tahi kana qiyamul layli, ko dai kai sallah ko kai karatun alqur'ani, ko kuma ka tashi ka dinga istighfarin nan da muke magana, ko ka tashi kai salatin annabi, ko ka tashi kai wata ibada daga cikin ibadoji, duk yana daga cikin ma'anar qiyamul layli. Ko sallan nafilfili, malamai suka ce daga cikin su imam ibn al-qayyim yace in kana wannan zai yi wahala kai talauci, wallahi sai dai jarabawa, amma magana arziki kan kun kulla da kai da arziki wallahi. Abu na biyu yace wa kasratul istighfar, ibn al-qayyim yace neman istighfari musamman bil ashari, idan dare ya je karshe daga karfe 3:30 karfe 4 karfe 4:30 kafin a kira asuba, ka tashi ka tahi iyalanka ka tahi 'ya'yanka ka ce ku ta cewa astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Idan wannan kana ga ka wuce wannan, ka yi Allahumma inni astaghfiruka kaza kaza, wancan sayyidul istighfar da muka ambata, ka karanto shi ka sake ka karanto, kai tanana ta shi, kai tanana ta sayyidul istighfari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malamai suka ce zai yi wahala kai talauci da izinin Allah. Abu na uku wa ta'ahudi sadaqa, dagewa da yawan sadaka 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 sadaka, ka samu ka mika komai kankanta baya. In wani mabukaci ya zo bashi, kai ko ba a tambaye ka ba, kaga ya cancanta kayi ka laluma ka ji aljihunka akwai 10,000, akalla za ka rayu zuwa gobe da safe, ɗauki 2 ko 3 ka bayar. Ka duba kaga gidanka akwai abincin da za ka ci yau ka ci gobe har jibi, ba da na jibin ka haƙura da na yau da na gobe, wallahi ba za ka yi talauci ba da izinin Allah. Nawa ne daga cikin mutane za ka ji ya ce malam wallahi abu kaza ne a aljihuna sai na ɗauka na bayar, kafin na yi haka da haka sai Allah ya kawo mu wani sanadin samun wani abu wanda ya wuce abin da na bayar. Nawa ne aka yi a cikin rayuwa, nawa ne aka yi a cikin rayuwa, ba za su misaltu ba, ba za su kirgu ba, ba za su kwatantu ba. Bari ba ku misali da ni kaina, wani abu da ya faru da ni. Wani bawan Allah ya zo gidana neman gudunmawa na garin da zai tuka. Nakan sa a kawo min buhun gari gidana, da ke ina sana'ar, ina da inji, ina da wanda muke aikin garin, muna packaging, muna sayarwa, sana'a ta ne. Don haka a cikin riba ta sai muka tsara za a dinga kawo min buhu, idan ya kare ana cirewa a cikin ribar da nake samu. An kawo buhun nan ya kusa karewa, shawara kwano 4. Na yi waya da mai kawowa ya ce babu a ƙasa. Ni ma a yau za a tuka, in dai ba na bada wannan to sai dai ko in sayo ko kuma ni ma in nemo a wani guri. Amma wallahi sai na daure na cije, na ce a auno garin gaba ɗaya a kawo wannan bawan Allah. Ina da sauran kuɗi a aljihu na naira 5,000, ɗauki naira 1,000 na bashi. Iyalai suna cewa babu na tukawar yau fa, na ce ku kuka kawo wannan ɗin, suka ce a, na ce to ku bari wanda ya kawo zai kara kawowa. Wallahi ina buga mota na zan fito, sai Abdullahi Abubakar Lamido zai ji ni yanzu haka, kuma na bashi labarin da na je gurinsa. Malam Abdullahi Abubakar Lamido ɗan gidan imam na masallacin Juma'a na Bolari, ya kira ni a waya a ƙungiyarsu ta zakka da waƙafi, ya ce wani bawan Allah ya turo da wasu buhunan shinkafa, daga cikin waɗanda ya lissafa a bawa ya ce a baka buhu 3. na ce tsarki ya tabbata ga Allah, na ba da kwano 3, Allah ya kawo min buhu 3. wallahi tallahi mana na bugo mota na zo na juya buɗin mota na daga, na ce zuba su, Allah ne ya kawo su. Wallahi tallahi mana ud'ullah duniya da lahira wallahi. Saboda haka wannan idan ka samu mutane da yawa za su baka misalin irin wannan ta faru da su, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba 3 ba. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka dinga kyauta. In ji al'imam ibn al-qayyim ya ce yana gadar da arziki. Wa zikiri awwalan nahari wa akhirahu. Sannan abu na hudu da ke daga cikin abubuwan da suke jawo arziki, in ji al'imam ibn al-qayyim ya ce wa zikir, da kuma ambatan Allah awwalan nahari wa akhirahu, farkon dare da yininsa. Ka dinga ambaton Allah, ka dinga azkarus sabah. Idan kana wannan, Allah zai kubutar da kai daga duk wani bala'i wallahi. Wani magana cewa wai mayu suna yawo a gari, kaga mutane wai sun rude, wai akwai wasu mutane masu shanye jini, ƙaryar banza, ƙaryar wofi malam. Mutane sun watsar da Allah, suna jin tsoron wasu kartun banza.
wasu masu yawo suna shanye jini su zo gida na su shanye jinin gida in sun isa. Na rantsi da Allah duk wanda yake jin ya isa ya zo ya shanye jinin gidan ya zo. Ai kamar maganar malam Ja'far ne yace wallahi wasu mutane da suke ake cewa ana jin tsoron su yace na rantsi da Allah tsumman da ke cikin bola ya fi bani tsoro a kansu. Yace wala Allah hi tsumma akwai kunama a ciki dole kai taka tsantsan wajen daga shi kar ka je kunama ta rab. Yace wallahi wannan ya fi ban tsoro akan waɗannan mutanen banza. Dan za ka tsaya kana tsoron wasu karti, kai da kake da zikiri, kai da kake da addu'a, kai da kake da istighfari. Mutane kawai sun watsar da Allah, ba su da cikakken yarda da Allah. Dan me yasa al'umma ba za ta yi ta akan ka ba? Me yasa mugaye da azzalumai ba za su saka ka a gaba ba? Ba ruwanka da Allah, abin da ake faɗa ma zuciyarka ba ta gama yadda ba, ko kwanto kake yi kana tunanin anya abin nan zai yi ma, ko in anya ka ba din ma zai yi ka ba. Allah ya yi mana.